jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda, shugaban wannan foundation kuma gwamnan wannan jiha mai Katsinawan Dikko. Ina muku gaisuwa da sauran dukkan wanda suka halarci wannan guri saboda lokaci. To excellency na gode, excellency ya ce dawo inuwa. Ina godiya excellency, Allah ya kara ɗaukaka. Wannan taro gagarumi da mai girma gwamna ya hada a cikin wannan wata mai albarka a wannan lokaci na an fara azumin watan ramadana na shekara ta 1444 ba karamin aiki ba ne gagarumi. Abinda zan karanta mana aya guda ɗaya hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu da suka yi magana akan mahimmanci na tallafawa marayu da zawarawa da masu ƙaramin ƙarfi a iliminsu da abincinsu da lafiyarsu da walwalarsu. Muna fata Allah kai ma ya baka walwala da lafiya a cikin wannan gwamnati taka. Allah kuma ya kawo zaman lafiya da alkhairi a wannan jiha ta Katsina. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falaqata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba yatiman za maqraba aw miskinan za matraba. Allah ta'ala ya ce me yasa ba za ku kutsa cikin hanya mai wahalar shiga ba? Wa ya sanar da kai wannan hanya mai kwazazzabi mai wahalar shiga? Allah ya ce fakku raqabati, ka samu mutum yana cikin bauta, yana cikin kunci, yana cikin wahala, ka 'yantar da shi, ka ce ya tafi ya zama ɗa, ka fidda shi daga kuncin bauta. Allah ya ce wannan aikin yana da wahala, ba kowa ke yi ba sai wanda Allah ya hore masa. Fakku raqaba au it'amun fi yawmin zi masgaba. Allah ya ce ko kuma ciyar da abinci a cikin wata rana ko a wani lokaci da ake fuskantar yunwa, shine masgaba. Ita masgaba wani nau'i ne na yunwa, baka aje ba, baka ba wani ajiya ba, baka da komai a sito, yanzu ma an baka karba za ka yi kaci. To wannan shi ake kira masgaba. Allah ya ce to a irin wannan yanayi ku kutsa, ku ciyar da yatiman, ku ciyar da maraya, za maƙarabatin wanda yake kusa da ku balle kuma na nesa. Yatiman za maƙaraba au miskinan za mataraba. Allah ce ko kuma talaka wanda yake dab da ƙasa, ma'ana yana cikin wahala, yana cikin kunci. Da haka wannan aiki na wannan foundation da mai girma gwamna ya kafa, ta Gwagware Foundation, ta yi daidai da wannan koyarwa da alkur'ani ya mana cewa a tashi, a tallafa, a taimaka, a raya, wanda duk Allah ya hore masa ya tallafi wanda ba shi da shi, ya agaza masa, ya taimaka masa. Sannan Allah annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana khairun nasi da khairul amali, ma'ana a cikin mutane duka wa ya fi daraja, a cikin ayyuka duka wani aiki ya fi daraja, shine tambayar da aka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu saurara mu ji amsar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce khairun nas manyan fa'un nas. Wa ya fi dukkan mutane a gurin Allah? Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda yake amfanar mutane. Allah ya baka ilimi, ka amfana da mutane da shi, ya baka kuɗi, ka yi amfani da shi wajen taimakon mutane, ya baka mulki, ka yi amfani da shi wajen gina mutane, ko wata basira ko hikima, to a gurin Allah ka fi kowa daraja. Khairun nas man yanfa'un nas. Sana ka ce to ya Rasulallah ayyul amal afdal, to wani aiki kuma ya fi lada? Sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce cewa wato sururun tudkhiluhu ala muslim, ka sanya ma wani farin ciki, yana cikin damuwa, man farraja an mu'minin kurbatan min kurabi duniya na fasallahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama.
wanda ya samu wani a cikin damuwa, a cikin kunci, a cikin bakin ciki, a cikin bacin rai ya yaye masa, Allah shi ma zai duba damuwarsa da bakin cikinsa ta duniya da lahira ya yaye masa. Sai ce auta da fa'o an hujuan, ko yana halin yunwa ka ba shi abinci, wannan aikin yana cikin aikin da Allah ya fi so. Auta qadilahu dainan, ko kuma ana bin sa bashi ka biya masa wato ainihin wannan bashi. Auta kashifu anhu kurbatan, ko kuma ka yaye masa damuwa da bakin ciki. Sai ce in tafi wajen biyan buƙatar ɗan uwana da ke cikin kunci, ya fi na itikafi na kwana 30 a cikin masallaci na. Jama'a mu duba girman masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da darajarsa. Duk wanda ya sallah ko nafila ko farilla za a ninka masa ita sau 1000. Amma annabi alaihi salatu wasalam ya ce ka taimaka ma wani ya fita daga wata damuwarsa, ya fi ka shiga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka itikafi na kwana 30. Sannan annabi alaihi salatu wassalam ya ce aka tambaye shi wato game da ayyukan da suka fi lada, yake cewa as-sa'i alal armalati wal miskin kal mujahid fi sabilillah wa kal qa'im allazi la yaftir wa kas sa'im allazi la yuftir. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mutumin da ya kafa wata jama'a ko wata kungiya ko wani foundation domin tallafawa iyayen marayu, zawarawa wanda aurensu ya mutu, da zawarawa waɗanda mazansu suka mutu, to duk wanda ya ba su tallafi, ya ba su gudunmawa, ya tallafi rayuwarsu da su da 'ya'yansu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta shi da manyan ibadu guda 3. Ya ce kal qa'im, kamar mai tsayuwar dare ne wanda baya yankewa, waka sa'im, kamar mai azumi ne wanda baya shan ruwa, wakal mujahid fi sabilillah, kamar wanda ya fita jihadi ne bai dawo ba. Waɗannan manyan ibadu annabi alaihi salatu wassalam ya siffanta ga wanda ya tallafawa masu ƙaramin ƙarfi. Da haka excellency, bayar da abinci da bayar da sutura da bayar da magani da bayar da ilimi, ka yi a gwamnatinka kuma kana yi da foundation ɗinka, wannan muwafaka ce daga Allah. Ka gode ma Allah, ka ƙara abin da kake yi, ka ƙara dagewa. Za mu ci gaba da yi maka addu'a da ayyuka da ka ɗauko a wannan jiha, musamman dawo da tsaro a wannan jiha. Wannan tsari da ka fito da shi, wanda gwamnoni da yawa suke koyi, na kafa waɗanda za su taimaka wa polis da sojoji da sauran jami'an tsaro domin samar da cikakken tsaro da zaman lafiya a wannan jiha. Muna maka fatawa excellency, muna ma fatawa cewa ko za ka karar da kudin jihar Katsina kaf akan abin da ya shafi tsaro da tallafa mutane su samu aikin yi da abinci, ko kudin sun kare babu komai. Domin tsaro shine komai, in ba tsaro babu taro. Wannan taron ma albarkacin tsaro ne, karatu albarkacin tsaro ne, taron har zuwa sallar juma'a kai ko coci zaka sai da tsaro. Mun ga halin da Sudan ta shiga, ƙasa ce mai albarka, mai ilimi, mai manyan malamai. Mun kai 'ya'yanmu suna karatu a can, amma ta da ƙafa ma sun yi tafiya fi kilomita 300 saboda ba zaman lafiya. Ashe zaman lafiya ba za ka fahimce shi ba sai ka ga halin da Libya ta fada, sai ka ga halin da Sudan ta fada, sai ka ga halin da Syria ta fada, sai ka ga halin da Iraki ta fada, sai ka ga halin da ƙasashe suka fada waɗanda tsaro ikarye a ƙasar. Saboda haka Allah ta'ala ya ce falyabudu rabb hazal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Ku bauta wa Allah wanda ya tsamuko su, ya tsare su, ya ba su tsaro, kuma ya kare su daga yunwa. Ashe food security da ake cewa, da kiyaye lafiyar mutane, da kiyaye rayuwarsu, wannan wajibi ne na farko da ake dora ma mutum in ya zama gwamna ko shugaban kasa ko ciyaman ko yana rike da madafan iko. Ya Allah, muna tawassuli bi asma'ikal husna wa sifatikal ula wa bismikal azim al a'zam allazi idza du'ita bihi ajabta wa idza sulita bihi adaita. Allah ka taimaki mai girma gwamna, Allah ka kawo lafiya da zaman lafiya a jihar Katsina,
wannan foundation da aka kafa domin tallafawa masu ƙaramin ƙarfi, wanda ya haɗa zawarawa da marayu da kuma waɗanda suke cikin larura iri daban-daban da masu bukata ta musamman. Allah ta'ala ya sa albarka a ciki. Wannan wata da muka shigo na Ramadana, duk abin da Allah ke rabawa na alkhairi Allah sa da rabonmu, duk gafarar da Allah yake yi Allah ya sa muna ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.